sunan bidiyon namu na yau alhaki kukuyo ne ko kuma za ku iya kiran hidiramin mugunta. Jama'a wallahi suka ce ba za su bar wannan kasa ba. To yanzu jama'a yau fa gashi dare tana cin gida. Yau ka ji an sace janar kanar, gobe ka ji an sace mai magana da yawun rundunar sojoji, jibi ka ji an sace wani dattijo wanda yake ciyaman na jam'iyyar APC. Kun san inda matsalar take? Wannan mutane na APC ina tausaya musu. Na rantsar girman Allah kai talakan Najeriya. Yanzu ba abin tausayi bane kai. To wallahi ka zo ka tausaya mutanen nan. Kun san inda matsalar take? Waɗannan mutanen yanzu babban abin da suka fara hangowa suna ɗan kama manya-manyan mutanen shine ma mafi ala. Idan ba mu manta ba kwanan nan muka ga bidiyon matar mai bawa tsohon mai bawa rundunar sojojin Najeriya tana roƙo ta zuba ruwa ƙasa. Da ita da mijinta Rabe suna cewa a taimaka mutanen a sulhu da su. A yi sulhu da su don Allah don Annabi kamar dai yadda kuka ga talakawan mu suna wannan roƙo haka yau ga Major General inda mata General mai magana da yawon rundunar sojoji yana ba da haƙuri. Kwanan nan muka ga wani dattijo ɗan jam'iyyar APC a Zamfara, tsohon ciyaman ne na jam'iyyar APC a Zamfara, ya fito da tija guda biyu sun fito suna roƙon Allah, suna roƙon mutane, suna roƙon gwamnati kan cewar a taimaka. To ina mai tabbatar muku ba ga komai ba. Wannan mutum yanzu akwai wanda ya matsa bakin yanzu ya fito ya faɗi wannan magana. To wannan magana da ya fito ya faɗa ya zama darasi gare ku masu tallan APC. Duk uban da bai gane ba 'yan